to kun ga sai mu tsaya nan sai mu ce mi sai mu ce ka'idar Allah na duk yadda ƙarya ta yi girma sai Allah ya ruguje ta ya bayyanar da mi ya bayyanar da gaskiya. Murtala Bello Asada da yace akwai turuzan birni, akwai su ko babu? Akwai turuzan birni ko babu? Ya Allah muna roƙonka da sunayenka da sifofinka Allah ka tona mu turuzan birni asiri. Turuzan birni da annan sun ci amanar yara, sun ci amanar mata, sun ci amanar maza, ya Allah ka tona musu asiri. Don haka addu'o'i suna aiki, ku ci gaba da addu'o'i, ku ci gaba da faɗa ma Allah ga wasu turuzanan cikin birni sun ɗarme maturjin daji gindi, ya halaka al'umma, ya mai da yara marayu, ya mai da mata gwagware, ya Allah muna roƙonka, ya Allah ka tona musu asiri. Ina munafukan Allah da annan suna cewa ai cin mutuncin manya na bai kamata a yi haka ba, to su manya sun ci mutuncin al'ummar manzon Allah. Don Allah akwai babban banza kamar wanda zai ɗarme maɗanta a gindi. Saboda haka abin da ya kamata ku sani mu ci gaba da wa jami'an tsaron Najeriya addu'a Allah ya ƙara musu ƙarfin gwiwa. Allah ya taimake su ga abubuwan da suke da ƙoƙarin da suke, Allah ya taimake su. Amma kun san babban matsalar da akwai, har yanzu akwai matsala. Jama'a Musa Kamarawa fa, kun san ko meye matsayinsa? Dan sakon su turjin birni na zuwa ga su turjin daji. To akwai ire-iren su Musa Kamarawa suna nan sankame cikin birnin Sokoto. Don haka ku yi ta addu'a, kuma jami'an tsaro muna kira gare ku ji tsoron Allah. Jawaban Musa Kamarawa ya kamata ku sake su gaba ɗaya, wai mu kuke jin tsoro. Ku saki jawabai ne gaba ɗaya, komi ta ka zama ta zan, don Allah miyan unhwanin ruha malalatacce asiri. Don haka mu ba tarihin Musa Kamarawa muka son mu sani ba, dan wana gidan wa ya tashi, a turuzan birni da wa a tare da Musa Kamarawa, suwa suke taimakon Musa Kamarawa yana kai sako wurin turjin daji, shi muka son mu jiya. Amma kun yi editing, kun cire abin da kuke son ajiya, kun ruhe abin da ba ku son ajiya. Rabbus samawati ya sani, kuma wallahi ƙarya hure take ba ta yaya. Ƙarya mi take yi? Hure take ba ta yaya. Abin da ya kamata ku sani, Musa Kamarawa bai da sanke gidan gwamnatin jihar Sokoto. Duk wani ruha da aka yi ƙarya ne, bai da sanke gidan gwamnatin jihar Sokoto. Nan ne taho ni faɗa ni ce gwamnatin jihar Sokoto ta ɗibi kuɗin mu ta ba ƴan ta'adda muna hukan Allah sun kai ta zage-zage. Ai wannan yima manya kazahina, ni ce to su manyan su ƙaryata. Wallahi in bude ayyuka. Yau dai in gidanku dan Ubayyo ya girma, wallahi ka san Murtala Bello yana da wani sirri na ta'addancin da aka yi jihar Sokoto. Saboda haka a bar ruɗuwarku da wasu abubuwa, turji da kun kajiya da yaran turji da annan suna wasu maganganu ƙaryata su kai, wallahi kakku ɗaga musu kafa. Ƙaryata su kai, wani makirci na ƙarƙashin ƙasa, nau'i na yaudara, ƙarya su kai. Jama'a ta'addancin da turji yayi, wai kun san wani abu, ni ban taɓa ganin mutum irin mutumin arewa ba. Wai mutumin arewa wai adnan yana buɗe baki, kai wallahi ashe dai an ci amanar su turji, wallahi jin nake kamar in ɗaɗawa mai irin maganan nan mari. Wai ashe wai su an, to don Allah wace shari'a ta ce in wani ya zalunce ka karama ga wani? Yanzu kawai sai wani ya mare ka masallacin ga sai ka ga ɗaya wani mai kabila ce ɗaya ka mare shi, in ma an ce ƴan sa kai sun kai musu ta'addanci, wa dai su rama gare shi. To ya kamata mutane su ji tsoron Allah. Wannan abin da kun ka gani ƴan ta'adda na kirayen waya, wata manuha akwai, wasu ƴan ta'adda akwai birni suna so su zartar da wani hukunci ga wasu malaman da sun ka shaƙe musu wuya, malaman da annan suna ta jefa musu maganganu, su aka nuhi target na wani abu ake nufi sai a nuna ma duniya, ai malaman nan da Sokoto da mallan wane na yamma da mallan wane na gabas da ɗan kurkutun su almajirin su sun matsa masu turji, har su turji sun hasala. Don haka da an zo an kashe malami an ɗauki hankalin mutane sai a ce wallahi ƴan ta'adda na so, mu mun san wannan makircin, Qur'ani ya ta faɗa mana irin wannan makirci. Saboda haka ya kamata ku sani, Musa Kamarawa muna kira ga jami'an tsaro su faɗa muna, wai don Allah dussar da Musa Kamarawa ya tahowa da ita tirela yana kai ma turjin daji, shin ruwanta an kayo ta kwado da sama ko wasu sun ka bashi kuɗi ya sauta? Waɗanda sun ka bashi kuɗi ya so tirelolin dussa yana kai ma turjin daji, su muka sun ku zakulo. Kuma wallahi dussar da aka cewa wane in yana da mukami ko yana da matsayi kaza za a kare shi, za a ruhe shi, wallahi Allah zai izo musiba. Yanzu don duk cikin jawaban Musa Kamarawa jawabi guda ya fi kowane muhimmanci. Wani jawabi ne? Wani jawabi ne? Shine magana ta yi na cewa wani aboki ne ɗan ta'adda ya kira shi yana ina barikin soja. Wannan magana tana da haɗari mai girma, ya kamata cewa wallahi abi wannan magana. Ya kira shi yana barikin soja wurin wa? Wurin wani soja. Wannan sojan ya amsa ya kira Musa Kamarawa cewa an ce an ga motar 'yan sanda a bakin gidanka. Me wannan yake nunawa?
ashe kenan turji yana da wakili har cikin barikin sojoji. Ya Allah muna roƙonka da sunayenka da siffofinka sojojinmu da anka kashe gabacin Sokoto da Zamfara da Katsina ya Allah ka yi musu rahama. Allah ka isan musu. Ashe kun ga yanzu wannan sojan kuna tsammanin in rundunar soja ta hito da barikin soja kahin ta kai gabacin Sokoto bai buga ya faɗa ma yan ta'adda ko mota nawa bane. Don haka sai su wa sojoji kwantun bauna shi na muka cewa jami'an tsaro me yasa ba su ɗauko wannan sojan su nuna ma duniya shi ba yayi jawabi ko abinda turu zambirni sun kai muna kuma za ku yi muna. Mituru zambirni sun kai muna shine sun ka zo sun haka tsohin bindigogi guda 100 sun ka ce wai an ki nuna yan ta'adda na saboda tsaro an kyale yan ta'adda an ruha musu asiri don Allah sun zo sun kashe mu ko ba su kashe mu ba sun kashe mu sun yi muna ta'addanci muna roƙon Allah ya ruguza duk wanda adda alaka da turjin daji Allah ga sunan cikin birni suna yawo wurare suna ganin ba mai iya yi musu komi Allah kana iya yi musu wani abu Allah ka kare su Allah ha gwada muna baya gare su abinda zai baku mamaki a cikin birnin Sokoto wata local government mutanen local government ba na wani wuri ba sun kai abgai hankalinsu ya tashi akwai wani babban dan siyasa suna zargin yana da alaka da yan ta'adda mutane ne na local government ɗitai don haka sun ka taru cewa wallahi wanga bala'i akwai hannun wane saboda dalili kaza da kaza ga abubuwa da sun ka faru me ya kamata gwamnati ta yi ta saurare su ma ta jini a korafinsu cikinsu akwai masu ilimi waɗanda sun yi karatun zamani sai sun ka ce ba haka za mu yi ba mu je wurin DPO na local government mu kai ƙara cewa muna zargin abu kaza don haka a bamu dama mu yi zanga-zanga mu aqidan mu babu zanga-zanga a ahlus sunna amma dokar Najeriya ta ba su dama sai sun kai amfani da wannan dama sun ka zo wurin DPO na wannan local government suka ce muna son mu yi zanga-zanga a wannan local government game da wane ba mu yadda da shi ba muna zargi yana da alaka da yan ta'adda DPO ya samu su hannu ya ce amma ku zo in rubuta sunayenku tunda doka ta baku dama DPO wannan local government ya rubuta sunayensu sun ka ce sun ka hito ranar da an ka basu sun ka hito sun ka yi zanga-zanga cikin zanga-zangar sai an ka samu wasu ɓata gari sun ka yi kuce sun ka ƙone gidan wannan ɗan siyasa kun fahimci yadda matsala take an samu matsala ko ba a samu ba don haka tunda su sun ka jagoranci zanga-zangar sai sun ka koma dawowa wurin DPO sun ka ce mai ranka daɗe ka ba mu dama mun je mun yi zanga-zanga amma an samu ɓata gari ga abinda sun kai kusa abinda gwamnatin jihar Sokoto ta yi sai ta yi declaring ɗinsu cewa 'yan ta'addana a kamo su tsakaninku da Allah ɗan ta'addana tashi zuwa ta'addanci ya zo wurin hukuma ya nemi izini gare ta haka gwamnatin jihar Sokoto ta sa an ka kamo su ɗai bayan ɗai a matsayin 'yan ta'adda an haka su gidan yari an ka walakanta su har yanzu ana nan ana kama mutane cikin su mi gwamnatin jihar Sokoto kasan ta nuna al'ummar ta ba su da iko in suna tuhumar wani su koka game da shi to kun san bala'in da ya biyo baya shi wannan da ake zargin yanzu da zaran yadda alamar zaka tona mai asiri sai shi sauri ya kira jami'an tsaro ya ce yana tuhumar wani yana da alaka da yan ta'adda mutane na nan an nakasa su na faɗa muku sati biyu da sun ka wuce akwai wani mutum guda da an ka ɗauka ɗan Isa local government an nakasa shi an dawo da shi Sokoto wallahi ko tashi bai iya yi an nakasa kai muna roƙon Allah shi isa ma al'ummar jihar Sokoto don haka Allah ya faɗa mana makircin kuturu zambirni yana can suratul naml Allah ya faɗa mana irin yadda suke yi su tura a kashe ka su riga kowa zuwa amsa gaisuwarka suna kuka Allah yake cewa wa kana fil madinati tis'atu rahanin yufsiduna fil ardi wa la yuslihun qalu taqasamu billahi lanubayyitannahu wa ahlihi thumma lanaqulanna li walihi ma shahidna mahalika ahlihi wa inna lasadiqun Allah ce wa makaru makaran wa makarna makaran wa hum la yash'urun fanzur kayfa kana aqibatu makarihim anna dammarnahum wa qaumahum ajma'in fatilka buyutuhum khawiyatan bima zalamu inna fi zalika laayatin liqaumin ya'lamun Allah ce wa anjaynal ladina amanu wa kanu yattaqun kuna ji su turjin birni haka Allah ya wa turuzan da sun ka gabace ku ya Allah kai ma waɗannan turuzza irin wanda kawwa waɗancan Allah ce wa kana fil madinati ya kasance garin hijir garin samudawa mutanen annabi salihu tis'atu rahadin akwai wasu kungiyoyi na yan ta'adda guda 9 me suke yi Allah ce yufsiduna fil ardi suna banna a bayan kasa wala yuslihuna ba su gyara su ba su gyara ba su son masu gyara duk wanda ya ce a gyara kuma da sannan sai da clearing ɗine cewa a yi kokari a gaba ya gare in sun haka kai shi gidan yari matsala ta su ce a bi hanya a kashe shi Allah ce yufsiduna fil ardi wala yuslihun qalu taqasamu billahi cewa sun kai ku zo mu yi rantsuwa da Allah domin taqasamu fi ilu amrinna ku zo mu yi rantsuwa da Allah lanubayyitannahu za mu kai mai hormaki cikin dare ma'ana za mu tura a zo cikin dare a zo gidanai a zo hanyoyin da yake bi lanubayyitannahu za mu kai mai hormaki cikin dare ma'ana mu kashe shi summa lanaqulanna li walihi mu hada ma majibinta al'amari ne sauran yan uwa ne ma shahinna mahalika ahlihi wa inna lasadiqun ba mu halarci halakar da mutane ne ba kuma mu masu gaskiya na
kun fahimci yadda abin yake irin yadda ana yi a karme maturji gindi ya zo ya kashe mutane sai a zo wai ta'aziyya an ka zo ai za mu dau mataki za mu yi tsakaninku da Allah suna ɗaukar mataki yanzu irin waɗannan turuzan da don Allah janar Buhari zai baro bila ya taho jihar Sokoto ya ɗauku turuzan birni ya ce ya an kai shi zai muna wannan aikin su a daidai su yi wannan aikin wakilan da janar Buhari ya turo jihar Sokoto ya turo wakilai ko bai turo ba ya ba ku mukamai ko bai ba ku mukamai ba to masu mukaman mi sun kai ina yi muku rantsuwa da Allah duk bala'in da turu zambirni kai jihar Sokoto ƴan adawa Sokoto sun sani amma me yasa ba su magana ku faɗa muna me yasa ba su magana da ƴan adawa Sokoto da wato bala'in da muke ciki fa yana da bambanci da na kowace jiha da ƴan adawa Sokoto da masu gwamnati Sokoto duk da matsalar tsaro suka so su ci zabi kun fahimci yaren me yasa nace haka gwamnatin jihar Sokoto yanzu in dan ta'adda ya tsere da Katsina da Kaduna da Zamfara da ya kawo Sokoto ya tsira me yasa gwamnatin jihar Sokoto ba ta da abin da take son ta yi campaign na takarar shugaban kasa sai da wannan matsala ta tsaro don shi kun kaga wallahi ba a da nuhin kama turji ɗayan biyu ko dai a kashe turji ko kuma a yi ta yawo da hankalin mutane ana yi musu irin wagga drama me yasa nace ba a son a kama turji ranar da an hakama Musa Kamarawa ranar da an hakama shi ina yi muku rantsuwa da Allah inda an so a kama turji ranar ana kan mai yaya za a yi sadda an haka Musa Kamarawa ba je an haka mai ko shekaran jiya ba ya yi wata biyu hannun jami'an tsaro ku fahimci matsalar ranar da an haka shi kowa bai san an kama shi ba a lokacin in an ka dauki wayan Musa Kamarawa an ka ce buga ma turji yana buga ma Bello turji zai do waya don mi saboda Bello turji azu yake turu zambirni na sun ka bada sakon da an ka saba basuwa akai mai da ya ce kana ina turji zai hoda mai Musa ina wuri kaza jami'an tsaro sai su zo cikin tsafta su doki turji amma kun ga yadda an kai kawai sai an ka wuce da Musa Kamarawa an kai ta alaye an kai ta kewaye sai bayan wata biyu wai sannan wai aka hira da Musa Kamarawa kuma a watsa ma duniya wai zaka bada abokinka don Allah wace irin kwakwalwa kuka son mu fahimta wai zai bada aboki ne nayi alƙawarin zan bada abokina ku bari mu isa ayan mu lanubayyitannahu zamu kai mai hormaki cikin dare summa lanaqulanna liwalihi mu hada mu majibinta al'amari ne ma shahinna mahalika ahlihi ba mu halarci halakar da mutane ne ba wa inna lasadiquna kuma mu masu gaskiya muke Allah ce wa makaru makaran sun ka kulla makirci wani irin makirci kun ga makaran sai ta zo munakkar ta zo nikira li ta'zimil makari sun kulla makirci an yi mitin government house an yi mitin government lot an yi mitin da basarake kaza cewa a gaba ya ga yaran nan da ka waɗannan maganganun nan malaman nan da ka maganganu akan matsalar ga ya za a yi ku bari ana bata muku lokaci yaran nan wallahi in sun haka 2023 za su kawo muna matsala ga zaben mu a gama da su wa makaru makaran Allah ce wa makarna makaran suna can suna kulla makirci a kulla nan mu ko muna sakayyan makircin zuwa gare su wahum la yashuruna ba su sani ba manyan banza na can na kulle ga masu addini Allah yana ce yana kulla musu tashi dubara shine wa makaru makaran wa makarna makaran wahum la yashurun ya abin ya kare Allah ce fanzur ka kalla kai mai karatun Qur'ani ko kai mai saurare kaifa kana akibatu makarihim yaya karshen makircin ya kasance masu addini sun kai nasara ko masu hada da masu addini shine kaifa kana akibatu makarihim anna dammarnahum wa qaumahum ajma'in Allah ce mu mun darkake su da mutanen su baki dai ya Allah ka darkake turjin daji ya Allah ka darkake turu zandirni ya Allah duk mai ba turji labarin halin da aka ciki na harkar tsaro Allah ka tona mai asiri shine wa makaru makaran wa makarna makaran wa hum la yashurun fanzur kaifa kana akibatu makarihim anna dammarnahum wa qaumahum ajma'in Allah ce fatilka buyutuhum khawiyatan wadancan manyan gidaje don Allah mika ruduwan manya sun yi manyan gidaje sun rika mukami ana yi musu jiniya suna ganin ba wani wanda ya isa ya faɗa musu gaskiya an ka samu yan naira tahi Allah mallaman da ba su ganin girman manzon Allah suke ganin wai cin mutuncin suna akai da wani yare kuke so mu yi musu magana su kashe mu kuma su ba masu kashe mu mafaka kuma su aika musu sako sannan ku ce ba mu magana zo ku hana mu na magana don haka Allah madaukake ce fatilka buyutuhum wadancan manyan gidajen nasu khawiyatan sun zama ko dai kace khawiyatan bi ma'ana khaliyatan sun zama yawa fantacci Allah ya kashe masu gidajen ga gidajen can ku diba ku gani ko kace khawiyatan ai saqidatan sun zama sun hade kasa ma'ana sun rufe shine khawiyatan sun zama rubdadi missa sai Allah ce bima zalamu saboda abinda sun ka kasance suna aikatawa na zalunci inna fi zalika game da irin haka wasu suwa masu addini hito na hito su yi zalunci in kare su game da irin wannan ayatan akwai aya akwai abin lura li qaumin ya'lamuna ga mutanen da suke masu ilimi jahili bai ganewa jahili yanzu abin da yake cewa wallahi cin mutunci sabbenan na akai wallahi mu ba mu bari wallahi game da sabbenan sai dai a mutu sai a ce ka mutu kuma ka shiga wuta wallahi don kai mai da'a ga abin da ya saba ma Allah don haka inna fi zalika la ayatan li qaumin ya'lamuna sai Allah ya ce wa anjaynal ladina amanu wa kanu yattaqun
Allah ce muka tsirar da mu'minnai waɗanda sun kasance suna masu tsoron Allah. Ya Allah ka tsirar da mutanen kirki mu'minnan kwarai. Ya Allah musulmin da a cikin wani hali jihar Sokoto da Katsina da Kaduna da Zamfara ya Allah kai musu mahita. Ya Allah duk wanda adda mukami ko na sarautar gargajiya ko na mukamin siyasa Allah ka san makircin da yake kulla cikin wanga al'amarin. Ya Allah ka kare shi. Ya Allah ka mai sai tarihi. Allah ka isan majinin talakawa da ake zubarwa. Wallahi wannan abin ba karamin abu bane. Dole mu tashi tsaye mu yaƙe su. Dole mu tashi tsaye mu yi iya abin da muke iyawa. Yana can Allah yake cewa kam ahlakana qablahum min qarnin hum ashaddu minhum badashan fanaqabu fil biladi hal min mahis inna fi zalika la zikra liman kana lahu qalbun aw alqasam aw huwa shahid. Allah ce wa kam ahlakana qablahum min qarnin. Shin nawa ne mun ka halakar gabanin su na tsararraki in kana ganin gwamna kake tainuwa farko ta ko tainuwa ta biyu shekara nawa shekara takwas ko shugaban kasa hake kana ganin kana da mulki ba a isa faɗa ma maganganun da za su sa ka gyara ba. Allah ce wa kam ahlakana qablahum min qarnin nawa mun ka halakar gabanin su na tsararraki hum ashaddu minhum badashan waɗanda sun fi su karfi na tattalin arziki karfi na soja duk wani abu da suke kuri Allah ya halakar da waɗanda sun kafi su. Allah ce fa naqabu fil bilad sun hakai sun hakomo a cikin garuruwa domin naqabu fi'li malina na waɗancan da anka halakar fa naqabu fil bilad hal min mahis akwai mafaka akwai inda za a tsere ma azabar Allah akwai inda za a tsere ma kamun Allah. Ya Allah muna roƙonka yadda ka kama Abubakar Shibkau ya Allah ka kama turji haka nan. Ya Allah irin mutuwa kaskancin da Abubakar Shibkau yayi Allah ka sa turji ya irin wannan mutuwa ta kaskanci. Ya ku al'ummar musulmi don haka da Allah ce fa naqabu fil bilad hal min mahis sai Allah ce inna fi zalika la zikra game da irin haka akwai wa'azuwa akwai tunatarwa liman kana lahu qalbun ai liman kana lahu qalbun ga wanda yake da zuciya. Ma'ana me ake nufi da zuciya anan? ai wannan man'ut na ai an shahina a cikin shi ai kamar ana cewa liman kana lahu qalbun wato hayyun ga wanda adda zuciya rayayya kuma ya halatta a kaida ta larabci idan aka kawo man'ut ana iya shahina kamar yadda ibnu malik yake cewa ma min al man'ut wan na'ati uqil yajuzu haduhu wa fil naqati wa fil na'ati yaqal ma min al man'ut wan na'ati uqil da anna'at da man'ut da sifa da abinda anka siffanta duk abinda ake iya hankalta ana iya shahi guda a bar guda shine ma min al man'ut wan na'ati uqil yajuzu hadfuhu wa fi na'ati yaqal don haka Allah madaukaki yana cewa la zikra liman kana lahu qalbun ay liman kana lahu qalbun hayyun ko kace inna fi zalika la zikra liman kana lahu qalbun ay liman kana lahu aqalun kamar yadda Imam al-Qurtubi ya fasara a cikin al-Jami' li ahkam al-Qur'an yace liman kana lahu qalbun yatadabbaru bihi ga wanda adda hankali wanda yana fahimta liman kana lahu aqalun yatadabbaru bihi shine inna fi zalika la zikra liman kana lahu qalbun aw al-qasam aw huwa shahid ko ya jefa saurare yana halarce ba kunnuwan ɗaya na ba baya aiki a zuciya ta yi buɗe duk wanda ya faɗi gaskiya zai karba shine liman kana lahu qalbun aw alqasama wa huwa shahid. Ya Allah muna roƙonka da sunayenka da sifofinka Allah mun yi tawassuli da sunayenka da sifofinka Allah yadda ka fara tona asiri Allah ka ida tona wa miyagu asiri Allah ka ida tona wa miyagu asiri Allah jami'an tsaron da adda hannu cikin ta'addanci Allah ka tona musu asiri waɗanda annan suna aiki tsakani da Allah Allah ka taimake su. Ya Allah duk wani dan siyasa da adda masaniya ta wani abu cikin wannan halin ya ruhe ya ki bayyanawa ya Allah ka jarabe shi da bala'i Allah ka jarabe shi da musiba. Ya ku al'ummar musulmi ya kamata ku sani yadda kun ga alama ta fara to asiri ya fara tonuwa game da dan aikin su turjin birni cikin sarakunan gargajiya akwai su ni Murtala Bello dai ne kwada cikin sarakunan gargajiya akwai su wallahi akwai sirurukan da ba don da taimaka ma jami'an tsaro ba wallahi da na bude su komi ka faduwa ya faɗo amma saboda taimaka ma jami'an tsaro don a yi nasara ga abubuwan da aka son a yi nasara wannan dole mu bi saboda harkar tsaro ba harkar mu bace amma duk yadda kai yi da wani al'amari dole ka wa al'ummar ka bayani saboda wallahi akwai bakin ciki saboda jihar Sokoto wallahi tana cikin wani hali ko ba ta ciki ku kyale mutanen Zamfara da kun kaga suna ɓaci suna zagin Murtala Bello Asada tsakaninku da Allah Murtala Bello Sokoto ya zargi gwamnatin jihar Sokoto cewa ita ka taimakon ta'addanci ko bai zarge ta ba to yadda Murtala Bello Sokoto ya zargi gwamnatin jihar Sokoto haka mutanen arewacin Najeriya sun ka zargi gwamnan Zamfara cewa yana tare da ƴan ta'adda. Me yasa sun ka zarge shi me yasa sun kai wannan zargi saboda ƴan an sace yare da Katsina da ina Zamfara ake yowa da su ƴan ana son amsa su gwamnan Zamfara ake kira wanda da bala'i yayi bala'i gwamnan Zamfara ya nade kai da raga ya kwada APC kun san abin da yasa duk bala'in da ka jawo da ka shiga APC ka hau tudun nacira tsakaninku da Allah ƴan APC ba su yi ta zargin gwamnan Zamfara ba cewa yana da hannu game da harkar da ka faruwa na ta'addanci to amma yanzu misa sun ka bari
saboda ya shiga jirgin annabi Nuhu wallahi in duk ka kashi mutanen arewa in ka kwada APC don Allah ana magana ka abinda ka nuna muku haka wannan maganganu wallahi ko ina iya hudin waɗannan maganganun in sake maimaita su saboda an samu wasu cimakwance yan social media zamfara suna ta rubuce shegin mallami ina ruwanka da don Allah zagi inda yana kashi da yanzu akwai rayuwar Murtala Bello to abinda ya kamata ku sani duk wani ta'addanci da aka yi Najeriya akwai hannun yan siyasa fara tun daga Boko Haram magana kullak kwano da kun ji an kawo ba ita asali ba ana cikin bala'i yan Boko Haramun ashe suna nan kwamishina cikin kwamishinonin Borno dan Boko Haramun na shi ya dauki da Malam Yusuf shi ya bashi gida shi ka sponsorin dine ba a sani ba sai da wuya ta kai wuya ranar da an haka mu Malam Yusuf kusa abin da yace cewa yana son yayi magana da gwamnan Borno sai an kai sauri an ka halbe shi misa an ka hana shi magana da gwamnan Borno saboda zai tona asirin abin da ka faruwa yan APC Najeriya sun kai ta yada sunan wannan gwamnan sun kace yana da alaka da yan Boko Haram da ya ga bala'i yayi bala'i mi yayi sai ya tumanyo ya kwado APC an sake maganar ya Allah muna roƙonka wannan demokradiya da ta zama muna haka Allah ka ruguje muna ita amin subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik